za mu koyi expansion of brackets. A darasinmu da ya gabata an ba mu alphabet ne zalla a ciki, to aka baka alphabet da kuma lambobi a haɗe, ƙa'idar dai san ƙa'ida ne. Sai ka ce equals to, a darasin da ya gabata mun ɗauki wannan bracket ɗin ne wanda yake ƙarshe muka aiki da shi. Muka ce kana ɗaukar na farko, yanzu an gwada ya za a ɗauki farkon a yi aiki da shi. Shi ma dai kamar koyaushe ka yi bracket guda biyu. In ka buɗe bracket ɗinka guda biyu, to muka ce za mu ɗauki bracket ne na farko, sai ka maimaita shi, ka saka shi a cikin nan a plus 2, ka ɗauko abin da yake cikin nan ka saka shi a nan, to shi ne sai ka maimaita shi kuma ana sai ka ce a plus 2. Ka gama da bracket ɗinka na farko, to yanzu bracket ɗinka na biyu da baka ɗauka ba ɗazu, sai ka ɗauko abin da yake farkonsa sai ka kawo shi jikin bracket na farko, sai ka saka a ɗinka. Plus 3 ne rage bayan ka ɗauki wannan, to shi kuma yana tsakanin bracket na farko da na biyu da ka raba. Sai ka ce plus 3. Bayan kai haka ya ce is equals to, bayan kai haka to za mu ce a times a. Muka ce idan alphabet ɗin iri ɗaya ne, abin da za ka yi shi ne sai ka ɗauki ƙwalli ɗaya, inda a times a iri ɗaya ne sai ka rubuta a. In ka rubuta a ɗinka sai ka ce to a guda nawa kake times a ɗaya biyu guda biyu kenan times, sai mu saka 2 a sama. Mun gama da a ɗin nan babu komai, sai da ka plus ne nan kuma plus ne, sai mu ce plus ne zai da wurin ya zama. Sai mu ce a times 2. Muka ce alphabet da number kan manna su da juna, sai mu haɗa su da juna, sai mu ce 2a. a times 2 an samu 2a, mu haɗa alphabet ɗin da number ɗin. Mun gama da wannan ɓangaren, sauran ɓangaren nan ya yi can. Shi ma nan plus ne, nan babu komai plus ne, sai haka mu ce plus, sai mu ce 3 times a. 3 times a shi ma dai wannan number wannan alphabet sai ka manna su da junansu ka samu amsar ka. Sai mu ce 3a. Ka gama da wannan za ka je ka wannan plus plus sai ka sake plus ɗinka. Sai mu ce to 3 times 2, uku sau biyu, uku ɗaya, uku biyu, sai ka tara uku, a tara da uku za ka samu 6. Sai mu zo sai mu saka 6 nan. Bayan ka yi haka, to yanzu na sai ka duba akwai wanda suke yan iri da za su iya taruwa. A square ba shi da ɗan uwa, to sai ka sauke shi da yake, inda ba shi da ɗan uwa za ka haɗa shi da shi, sai ka sauke shi a a square sa. Sai dai 2 number ne, 3 number ne. A alphabet ma'ana a guda biyu a tara da a guda uku, kenan za su haɗu duka su iri ɗaya ne. Sai mu ce to a biyu a tara da a uku, mai kallo zai ga mun samu 5. A ɗaya a biyu, ga kuma a guda uku, muna da a guda 5, sai mu ce plus a guda 5 ɗinmu ma'ana 5a. Ka gama da wannan. Plus 6 ba shi da wani ɗan uwa domin wannan 5a ne, a ne guda 5, shi kuma wannan shi da ce kawai, sai ka sauko da ita inda take, sai ka ce plus 6. To daga nan ba abin da za ka ƙara yi, ka samu amsanka. Wannan ba shi da ɗan uwa, haka za ka basa. Wannan ba shi da ɗan uwa, haka za ka basa. Wannan shi ma ba shi da ɗan uwa, sai ka basu kowanne yana da maman kansa. Mai kallo kana tare da shi Hausa Mass TV. Kana kallon mu ta YouTube, ka yi subscribe, ka kuma yi following, ka kuma yi share. In ta Facebook ne, ka gida mai kallon mu gode.